Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka wato Fatahi Herbal TV. Channel ce wadda take bayani akan abin da ya shafi magunguna na gargajiya a mahangan kimiyyar zamani. Kamar kullum muna sabawa da yin tambihi akan abubuwa da muka saba. Saboda haka a yau za mu yi bayani akan maganin furfura. To mutane da su yi mamaki in aka ce maganin furfura, wani zai ce dama akwai maganin furfura? Tabbas akwai maganin furfura, sai dai in baka sani ba ka bi mu a cikin furfura. To mutane da su yi mamaki in aka ce maganin furfura, wani zai ce dama akwai maganin furfura? Tabbas akwai maganin furfura, sai dai in baka sani ba ka bi mu a cikin wannan channel mai albarka zaka ji. Kuma wannan magani ba sinadarai bane na kasashen waje, namu ne na nan gida wanda muka saba, mutanenmu kowa mata da maza suna amfani da shi, za mu ji a cikin wannan bayani. Amma kafin mu je ga ainihin ba da maganin furfura, za mu yi bibiya, za mu yi tambihi akan abubuwan da suke ainihin janyo saurin furfura. Saboda haka idan mutane suka kiyaye waɗannan abubuwa, to su ne sharaɗai na farko domin ainihin maganin furfura. Da farko, shan ruwa mai sanyi yayin da aka tashi daga bacci ko lokacin da aka tashi daga bacci, shi ma abu ne na farko da yake ainihin janyo saurin furfura. Na biyu, wanke gashi ko kai da ruwan wardi ko kuma turare mai ɗauke da alcohol. Yanda za mu yi magana turare mai ɗauke da alcohol shine za ka ji lokacin da ka ainihin shafa, za ka ji kanka ko gashinka ya ɗau sanyi ko jikinka ya yi sanyi a lokacin da ka shafa, to wannan yana nuna maka cewa yana ɗauke da sinadaran alcohol a ciki. Yin bacci tare da mace ko da yaushe, yin wannan hakan ma shi ma yana gadar da ainihin saurin furfura. Saboda haka sai mutane mu rika kiyayewa yayin kwana da iyalanmu. In yau ka kwana a kan gado, gobe kai kokari ka haƙura ka kwanta a ƙasa, ka kiyaye kwana da mace kullum. Abu na gaba kuma, yawan kallon suturar mata. Mutum ya zanto kai duk lokacin da mata suna wucewa ko waye, to kai idan ka yana kansu, to wannan ba daidai bane, shi ma yana ainihin gadar da saurin furfura. Abu na gaba kuma, yin bacci ko kwanciya da rubda ciki. Mutum ya ainihin kwanta da cikinsa a matsayinka na namiji, musamman namiji ba a so ya rika irin wannan kwanciyan, to yin hakan yana gadar da saurin furfura. Share fuska da riga ko tufa da kake sanye da shi, shi ma yana ainihin gadar da ainihin saurin furfura. Yawan yin jima'i ba daga kafa ba kakkautawa, yin wannan shi ma yana gadar da saurin furfura. Dole mutum ya kasance tsaka-tsaki, kada ka zanto an barka a baya, sannan kuma kada ka zanto mai yawan jima'i kullum. Wannan yana ainihin gadar da saurin furfura. Yawan aikin wahala, wannan ma shi ma yana gadar da saurin furfura. Jikin ɗan adam yana buƙatan hutu. Akwai ainihin sinadaran da suke jikin ɗan adam suna buƙatan hutu, abin da ya shafi kwakwalwarsa da jikinsa da sauransu. To idan mutum yana ɗan samun hutu, baya yawan aikin wahala ko da yaushe, wannan zai samu saukin ainihin saurin furfura. Yawan baƙin ciki, mutum ya shiga cikin kuncin rayuwa, abubuwa su maka yawa, yau gobe za su warware ba su warware ba, jibi za su warware ba su warware ba. Yin wannan shi ma yana ainihin gadar da saurin furfura, wato ainihin wahalar rayuwa. Yawan shekaru, wanda mutane za ku fi yadda da wannan, saboda akasari an san cewa yawan shekaru yana gadar da furfura. Saboda haka idan shekaru suka ja, to yana bayuwa cewa furfura za su ainihin auku a guri. Sai kuma ƙwayar halittar gado, wanda za ku iya yadda da ni akan wannan, saboda za mu ga wayansu shekarunsu bai kai ba, wa'annan duk abubuwan da muka lissafo ba sa ɗauke da ko ɗaya daga cikinsa. Ba sa wannan shan ruwa, ba sa bacci, ba sa kwana da iyali, ba su ma shekarunsu ma bai ma kai ga hakan ba, amma za mu ga sun yi furfura. To wannan
ya samu ne daga ƙwayoyin halittar gado na ko iyaye ko kuma kakanni wanda suka washe mutum. Wannan ba yana kasancewa haka. Barin tsisgar gashi lokacin da mutum ya ga furfura ƙwaya ɗaya ta fito masa, ya ainihin sa a cizgo wannan gurin a cire, to shi ma yana gadar da furfura, saboda idan ka cire ƙwaya ɗaya za a iya samun guda 5 su ma su fito, ko guda 10 ko ma sama da haka. Amma idan aka haƙura aka bar su iya wa'inda suka yi abin nan, sai ka ga sun tsaya iya haka. Wallahu a'lam. Abinda za mu je na gaba shine wanda kowa zai so ya ji, shine ainihin wato maganin furfuran. To alhamdulillah, abinda za mu yi amfani da shi wajen ainihin maganin furfura shine lalle. Lalle, wani bangare na lalle, sai wanne ko ganyen ko sassaken ko hudar da dai sauransu. Ainihin abinda za mu yi amfani da shi shine ainihin wato 'ya'yan lallen. 'Ya'yan lalle za a samo su gwargwadon yadda ya samu, sai a nike su, a ainihin ƙona su. Idan aka ƙona su da wuta sai a nike su. Idan aka nike su ka zama gari, sai a samo ainihin wato man kaɗanya, a cakuɗa su a mazubi mai kyau, a haɗe su a cakuɗa a mazubi mai kyau, a rika shafawa lokaci zuwa lokaci. In Allah ya so yadda ka haɗa wannan, ka haɗa maganin furfura. Domin wanda za su yi bincike akan waɗannan abubuwa da muka faɗa, za ku iya sacin a Google, ku duba sunan lalle da kimiyya, wato Lawsonia inamix. Lawsonia inamix za ka iya sacin a Google, za ka ga sinadaran da muka yi bayani. Za ka iya kuma yadda da mu idan ka bi diddigan su. Kuma ainihin lalle ta fito daga ainihin dangin litrake. Wannan dangi ne, su ma suna da yawa. Sannan da turanci ana kiran lalle net tea ko hinna, da larabci ma ana cewa hinna. Saboda haka bayan Allah, za mu yi ƙoƙari mu gwada wannan ainihin magani na saurin furfura. Amma wannan bayani da muka yi, idan kana da fararen furfura, ba ma nufin wannan zai sa furfuraren su koma baƙaƙe. A'a, idan ka haɗa wannan magani kana shafawa, ko baka taɓa furfura ba, ko babu furfura ko ɗaya a kanka, in kana shafa wannan haɗin da muka faɗa, insha Allahu kanka ba zai furfura ba har ƙarshen rayuwarka. Idan kuma kana da furfura, gwargwadon yadda suka tsaya, idan ka shafa iya nan za su tsaya, ba za su ci gaba da aukuwa ba. Insha Allahu mu jarraba wannan, za mu yadda da wannan abin nan. Kuma ga wanda yake wannan shine zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, ka yi kokari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana liking, kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo domin amfana. Za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan magunguna da tsirrai. Insha Allahu ku taya mu da addu'a, kuma muna jin daɗi yadda kuke danna mana subscribe. Wanda ba su danna mana subscribe ba, da kaga wannan bidiyon, yi kokari ka danna mana subscribe domin mu ji daɗin an tayo muku wa'insu bidiyoyin wanda za ku amfana al'ummar duniya gabaki ɗaya. Mun gode.